Mawaki Adam A Zango ya yi sabuwar waka mai suna Baza Afimu Kudiba, kuma ku biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe domin mu kunna muku wannan waka mai suna Baza Afimu Kudiba. Wannan waka mai suna dai Baza Afimu Kudiba waka ce wacce Adam A Zango ya yi ta shi da yaransa wanda ake kira Oga Abdul. Hakika wannan waka ce wacce a lokacin da ya sa ta a TikTok ta ba wa mutane mamaki, duba da irin sunan da ta yi a kafafen sada zumunta musamman ma a TikTok. Hakika wannan waka mai suna Baza Afimu Kudiba nan ba da jimawa ba ya bayyana ranar da za a saki wannan waka mai suna Baza Afimu Kudiba, duba da irin yadda mutane suke ta yi mai comment a shafin sa kamar na Instagram da kuma na TikTok, da kuma yaron sa wato Oga Abdul wanda suka yi wakar Baza Afimu Kudiba ake tambayar sa akan wannan waka yaushe za a saki ta. To jira dai ya kare domin kuwa ya faɗi ranar da za a saki wannan waka mai suna Baza Afimu Kudiba. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin za mu kunna muku wannan waka mai suna Baza Afimu Kudiba, sannan kuma za ku ji ranar da za a saki wannan gautacciyar waka mai suna Baza Afimu Kudiba. To mai saurare yanzu za mu kunna muku wannan waka mai suna Baza Afimu Kudiba ta mawaki Adam A Zango. Amma kafin mu kunna muku wannan waka ta mawaki Adam A Zango, muna roƙonka da ka daure ka danna mana like a cikin wannan bidiyo, ka danna mana kuma subscribe da wannan farkon zan ka wannan chata mai albarka wato Nasara 24 dan sanar da kai sabbin shirye mu da zarar mun dora. To mai saurare ba tare da lokaci ba ga wakar Baza Afimu Kudiba ta mawaki Adam A Zango. Ba za a fi mu kuɗi ba kuma a fi mu jin daɗi ba, ba za a fi mu dala ba kuma a fi mu nerori ba, ba za a fi mu kiɗa ba kuma a fi mu taka rawa ba, ba za a fi mu gida ba kuma a fi mu motoci ba, baza. To mai saurare wannan ita ce haɗaɗɗiyar wakar da dai mawaki Adam A Zango ya shirya ta shi da yaransa wanda ake kira da Oga Abdul. To mai saurare wannan waka dai mai suna Baza Afimu Kudiba ya bayyana ranar da za a saki wannan waka. To wannan waka dai mai suna Baza Afimu Kudiba za a sake ta nan ba da jimawa ba, duba da yadda a yanzu haka mawakin wato Adam A Zango yana kan sakin waƙoƙinsa, duba da yadda a satin nan ya saki wata waka ta ce wacce ake kira da Diana. To ya ce ita ma wakar Baza Afimu Kudiba tana nan zuwa gare ku nan ba da jimawa ba insha Allah. Ya ce masoyansa ku yi haƙuri domin kuwa a yanzu haka yana kan sakar muku sababbin waƙoƙinsa, domin kuwa ita ma layi ne bai zo kanta ba, amma da zarar layi ya zo kanta za ta iso gare ku nan ba da jimawa ba. To mai saurare mun gode. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo kada ka manta ka daure ka danna mana like, sannan ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don sanar da kai sabon shirye-shiryen da za mu ɗora a wannan chata mai barka wato Nasara 24. Da wannan muke cewa bisalam ku huta lafiya. Nasara 24 ta kuce, mun gode.